Ga jerin shugabannin Najeriya guda 10 wa'anda daga arewacin Najeriya suke. A lamba na 1 muna da Sa Abubakar Tafawa Balewa, Prime Minister na farko a ƙasar baki ɗaya. Wannan shugaban ba ƙarami bane, yayi mulki ne daga shekaran 1957 zuwa shekaran 1966. A lamba na 2 kuwa muna da Janar Yakubu Gowon. Wannan shugaban fa babba ne wanda aka ji da shi a ƙasar fiye da duk yanda kake tunani. Wannan shugaban yayi mulki ne daga shekaran 1966 zuwa shekaran 1975. Kana a lamba na 3 muna da wannan shugaban da shi ma fa ba za a taɓa mantawa da shi ba, wato Janar Murtala Ramat Muhammad. Wannan shugaba ne na kwarai ba wasa ba, wanda ya mulki daga shekaran 1975 zuwa shekaran 1976 ne kawai. A lamba na 4 kuwa muna da Shehu Shagari. Wannan shugaban shi ma fa babba ne, a sama yake. Yayi mulki ne daga shekaran 1979 zuwa shekaran 1983. Sai kuma a lamba na 5 muna da Janar Muhammadu Buhari, mulkin sa na soja kenan, wanda ya mulki daga shekaran 1983 zuwa shekaran 1985. A lamba na 6 kuwa muna da Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Wannan shugaban shi ma fa babba ne, an ji da shi fiye da duk yanda kake tunani. Sun yi abubuwa da ba kowa zai makasa ba. Wannan shugaban yayi mulki ne daga shekaran 1985 zuwa shekaran 1993. Muna da Janar Sani Abacha. Wannan shugaban fa shi ma babba ne sosai fiye da duk yanda kake tunani. Yayi mulki ne daga shekaran 1993 zuwa shekaran 1998. Kana a lamba na 8 muna da Janar Abdulsalami Abubakar. Wannan shugaban fa babba ne shi ma, wanda ya mulki daga shekaran 1998 zuwa shekaran 1999. Sai kuma a lamba na 9 muna da Umaru Musa Yar'adua. Wannan shugaban da ka kira sunan shi ma ba abin da zaka ce, dan ka ce zaka ci gaba da magana ka iya end of da kuka. Yayi mulki ne daga shekaran 2007 zuwa shekaran 2010. Sai daga ƙarshe a lamba na 10 muna da Muhammadu Buhari, mulkin sa na farar hula. Yayi mulki ne daga shekaran 2015 zuwa shekaran 2023.